Kuna tare da tashar Akun Jakadiya TV mai kawo muku labarai da dumi-dumi. Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za a rika sanar da kai da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode. A yau ne ranar Litinin 29 ga watan uku na shekarar 2020. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da tsige sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sunusi na biyu. Gwamna Abdullahi Ganduje ne ya sanar da hakan yayin zaman majalisar zartaswa. Kazalika gwamna Ganduje ya ce nan gaba kaɗan za a sanar da wanda zai gaji sarkin. Koya za ta kasance? Kowa gwamnan zai sanar da niyyar shine magajin wannan masarauta. Ko me yasa sarkin Kano ya tsige wannan tsohon sarki? Ku biyo mu nan gaba kaɗan domin kawo muku yadda za ta kasance. Kar ku manta ku danna subscribe a ƙasa, domin ta haka ne kaɗai za ku iya samun sabbin labarai daga wannan tashar tamu ta Akun Jakadiya. Mun gode.